السلام عليكم. السلام عليكم. Ina son mu gabatar muku da wani channel mai suna Iguru TV, wanda wannan channel mun kirkire shi da zummar faɗakarwa ta fuskar sana'o'in hannu, wanda muka sa mai suna koyon sana'a a sauƙaƙe. Ma'ana yadda za ka koyi sana'a a zahiri, kamar abin da ya shafi ɗinki ne, ko abin da ya shafi kafintanci, ko abin da ya shafi walda ne. Muna son mu ringa yi ta yadda za mu je mu sadu da ma'abota wannan sana'ar, yadda za mu koya mutane ya za su koyi ɗinki tun daga yanka zuwa ɗinkin mata, da yadda za a koyi abin da ya shafi kafintanci da sauran ire-iren wannan sana'o'in da muke ganin ya kamata yanzu ya zama mutane ana nuna musu kai tsaye yadda za su koya su fahimta kuma. Domin kamar yadda muka sani, muhimmancin sana'a, arzikin mutum ɗaya shi ne yake haɓaka arzikin mutum goma, har izuwa mutum ɗari, har izuwa mutum dubu ba iyaka. Wannan ne ya sa muka yi nazari muka ga cewa ya kamata mu ƙirƙiri wani maudu'i mai muhimmanci a wannan halin da ake ciki, don nema mutane su koyi sana'a ta yadda su dogara da kansu. Duk da cewa dama mun san mutane suna, akwai masu ƙoƙarin zuwa su koyi sana'a, amma akwai wanda suke son su koyi sana'a amma suna jin nauyin su zo inda ake yin wannan sana'ar su koya. Wannan ne yasa muke son mu kwaɗaita mutane su tashi wajen su koyi sana'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.